ina son in tsaya nan saboda in ja hankalinmu kun ga kwanaki da dama mun hita batun matsalar tsaro mun ban magana akan ta har ƙura ta kai bango mi ba haushe kace makura ta kai bango ɗan ta'adda sun yi abin da sun kasa ba wannan masallacin na sha in mun ka kare karatu in kawo muku bayanai game da turuzan birni da turuzan daji to yanzu an game da turuzan birni da turuzan daji abin da ka faruwa Najeriya kenan wannan abin na yi ta muku ishara da shi tun ana ɓoye-ɓoye hankalinmu ya ɗauku muna can muna wasu abubuwa 'yan ta'adda sun yi ta'addancinsu abin da nika son in faɗa muku gwamnatin jihar Zamfara ta yahe maturji. Bindiga Bello Turji ya rungumi shirin zaman lafiya da gwamnatin jiharsa ta Zamfara ta samar a wani yunkuri na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Sanata Hassan Nasiha ne ya bayyana hakan yayin wani taro kan harkar tsaro da kungiyar ɗalibai da wata jami'ar Madina ta shirya a Gusau babban birnin jihar. Hassan ya yaba wa Turji bisa matakin da ya ɗauka na ajiye gwamnatin jihar Zamfara ta yahe ma Turji. Na sha faɗa muku cewa Bello Turji ya tara kuɗi sun yake ya dawo cikin mutane ko bai sha faɗa muku ba yayi ta maganganu cikin izza cikin alfahari yana nuna izza abinda duk Bello Turji ya faɗa ya tabbata saboda ƴan uwa ne sun jawo shi yau abin kunya sai ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara jiya ga hilin Allah yana wai hadda ya ba mu Turji haka kuma ƙasar Shinkahi zulmi na magajin ƙaura kowa ya san akwai wasu gudun mafalata da aka ce maturki alhamdulillah a kan hanyar sulhu da ake yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello da tunanin hikimomin shi na yayi an yi sulhu da su ƙasar birnin magaji da sati shida babu ko kaza da aka kashe in ban da mutum ɗaya wanda ta cikin kuskure yanzu turki shi ma ka da ɓarawo ya kashe shi ƙalubalen da muke da shi ya Allah ka isa mu al'ummar arewacin Najeriya wai hajjin jina suka yi ga Bello Turji wai Bello Turji yanzu shi ma ka bi dabbarawo ya kashe muna roƙon Allah wanda kun ka samu bakin ciki Allah ya sa ku bakin ciki Allah ya isa mu al'ummar Najeriya kuma wallahi wannan zai nuna muku cewa gwamnati ƙarya ta kai ba da gaske take ba zaluntar al'umma na yanzu Bello Turji ya kashe maza ya kashe mata ya kashe ƙanana ya kashe manya yanzu yaya za ku yi da mutanen da ya tare mota ya kunna ma uwayensu wuta yanzu kana tsammanin wani ya tare mota ya kunna ma uwa ta wuta ta kone gobe ka ce wai ka yahe mai wai ha fada yake na barawo ubangiji Allah ya sabkan muku bala'in da duk ya ga dama a wurin ku Allah ya isa ma al'umma gare ku Allah ya jarabe ku da kucewa mulki gwamnatin tarayya wannan abin da ta samu idanu Allah shi isa muna gare ta wallahi gwamnatin tarayya ta ci amanan mu don wannan abin bakin ciki na abin tashin hankali na sannan wai in kuna da mulki ba ku tunanin wata rana mulkin na iya kubcewa mulki nawa an kai Allah ya kwace mulkin balle ta'addanci da zalunci a kashe mutane